ku samu manyan rahotanni bisa jarida News TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji ƙan kuma kai rahama ka haskaka kabarin duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, inda a asubancin ranar Alhamis ne wanda daidai da 28 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 aka tafka babban rashi na babban malami Sheikh Dahir Usman Bauchi, wanda Allah karɓi rayuwarsa a wannan asubar, inda wannan rashi ya jijjiga al'umma da dama musamman ma na nan gida Najeriya. Duk da dai wannan jimami ba iya Najeriya ne ko kuma yankin Afirka suke wannan jimami ba, har ma duniya gabaki ɗaya, inda manya-manyan ƙasashen Larabawa da kuma manya-manyan ƙasashe na duniya gabaki ɗaya sassa daban-daban kowa ke miƙo ta'aziyyarsa. Waɗanda suka samu zuwa ku sun zo, waɗanda kuma suka tura saƙo sun tura. Lalle wannan babban rashi ne da muka tafka na babban malamin wato Sheikh Dahir Usman Bauchi, babban malami kuma abin koyi a dukkan wata al'umma. Mai sauraro ka biyo mu a sannu, kuma kar dai a manta da subscribe Allah ki bisa wannan da ta mai albarka, inda za ka ci gaba da samun rahotanninmu ɗaya bayan ɗaya. Babban malaminmu wato Sheikh Dahir Usman Bauchi, kowa ya sani babban malami ne kuma abin koyi tun daga fafutukar rayuwarsa, ilimi da kuma yadda ya gudanar da rayuwar tasa gabaki ɗaya. A yanzu za mu fara bayyana muku ne yadda wasu daga cikin manyan ƙasar nan suka bayyana jimaminsu da kuma miƙa ta'aziyyarsu ga iyalan wannan bawan Allah wato Sheikh Dahir Usman Bauchi. Mu sauraro ka biyo mu a sannu, kuma kar dai a manta da subscribe Allah ki bisa wannan da tattawa mai albarka. Da farko za mu fara daga gwamnan jihar Kano, injiniyar Abba Kabir Yusuf, wanda ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan babban malami Sheikh Dahir Usman Bauchi da ke jihar Bauchin, da kuma sauran ɗalibai da ma 'yan uwa abokan arziki har ma da mabiya, inda ya bayyana jimaminsa matuƙa gaya bisa wannan babban rashi da aka yi. Za mu ci gaba da kawo muku wannan rahoto bisa wannan da tamu. Dangane da lokaci a nan za mu tsahirta ga wannan ɓangare. Misaro kar dai a manta da subscribe Allah bisa wannan da tamu mai albarka, kuma idan har kai bako ne a wannan tashar tamu,